mun kai ma ka san me fake alert da nau'o'in fake alert da yanda ake gane fake alert. Wato in aka ce ma fake alert, alert ɗin da ya zo ba daga banki ba, alert ɗin shigowar kuɗi da ya shigo wayanka ba daga banki ba, wato kenan kaga kuɗin bai shigo ba kenan. Ka biyo ni a bidiyon nan domin kai ma ka san me fake alert, yanda ake a gane, sannan yanda hanyoyi biyun da zaka bi ka kare kanka. Kwanakin nan nake ganin irin applications sababbi da suke fitowa na fake alert, wato yanda ake cutar mutane a si kayanka, a tura kuɗi baka gani ba, ko kuma a zo a cire kuɗi a gurinka, a tura ma kuɗin kai ka gani a message sannan kuɗin bai ƙara a balance ɗinka ba. Wato shi wannan fake alert ɗin ya kasu kashi biyu ne. Akwai wanda idan aka maka zaka ga kuɗinka ya ƙaru, wannan application ɗin yana duba har kuɗin bankinka, zaka ga ya ƙaru kuɗinka kamar akwai kuɗi, amma sai ka je cirewa zaka ga babu. Sannan hanya ta biyu shine idan aka tura ma zaka gani kuɗin ya shigo amma zaka ga bai ƙaru ma akan balance ba ko a cikin message ɗin. To hanyar da ake ganowa shine zaka duba ƙasa, zaka ga a maimakon ya rubuta sunan banki zai nuna ma sunan application ɗin da aka turo ma wannan fake alert ɗin ne. Sannan hanyar da zaka bi ka kare kanka shine ka samu application ɗin kowane irin banki da kake amfani da shi, ka ajiye a wayanka, daga zaran an tura ma kuɗi ka shiga ka duba balance. Like ka yi following saboda in na kawo ba masu amfani kai ma ka gani ka amfana da shi.